abinda naga wancan profesan kama-kaman yake faɗa, wai hadisi komin ingancinsa in ya taɓa janibin annabi, to ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai sai kai ta fakamniya, sai ka zama kamar soso a kan ruwa, yau kana can gobe kana can, kana ta tangal-tangal. Ɗan uwansa Allah yasa ya bashi amsa da kansa, ya ce mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye, ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Ya ce wannan abin ya fi faruwa a cikinmu, sai ka zo kana cewa wai duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Ya ce kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubuta ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yarda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan magana ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk ƴancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa ya yi mun magana ta ladabi, ya yi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na ba shi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai a kan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo min buhu guda ina tarawa, zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin annabi akai tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi su matallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai bane ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan jijjiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san